Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa cikin wani sabon shiri mai albarka. Barkamu da shigowa wannan shiri mai take KGF. Wannan shiri mai dogon zango ne wanda India idan ka bincika ba za ka samu fin 3 zuwa 4 masu dogon zango kuma masu awa biyu awa uku idan aka tashi irin wannan ba. So gaskiya sun yi kokari sosai musamman shi Ashe da aka yi da shine actor na wannan shirin. Gaskiya sun yi kokari sosai. Wannan shiri mai suna KGF, kana ganin wannan labarin ka tabbatar labari ne na gaske, labarin gaske da gaske ne wanda aka yi. So mun samu labari direct, insha Allah wannan shiri mai suna KGF chapter 3 insha Allah very soon yana nan zuwa a gare mu mu duka muna dako insha Allah rabi. Za mu jira, za mu haƙa, za mu tsare domin kallon wannan shiri mai suna KGF wato chapter 3 kashi na 3 kenan.